tirƙashi. Yadda Malam Yahaya Haifan ya cicciki Sheikh Lawan akan kalamansa da yi kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da yadda a yanzu haka mun ga irin yadda maluma da dama suka yi ta fitowa suna bayyana irin ra'ayyukansu dangane da waɗannan kalamai. A cikin wannan bidiyon kuma Sheikh Yahaya Haifan ya feɗe biri har watsiya, inda ya bayyana gaskiyar batu game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali irin abubuwan da suke na ainihi da kuma waɗanda zargi ake yi. A cikin bidiyon nan da Sheikh Yahaya Haifan din ya yi cikakken bayani kamar yadda maluma da dama irin su Sheikh Aminu Daurawa da dai sauran manyan maluma suke ta maganganu akan wannan lamari da ya afku a garin Kano din. Idan dai ba ku manta ba, Malam Lawan Tirafil shine ya tabo Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen wani tafsiri da yi. Tun bayan maganar da ne yan ɗariƙa suka kai ƙarar shi zuwa ga Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano din. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon da muke tafa da shi, muna roƙon ku dai da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Sheikh Yahaya Haifan ya feɗe biri har watsiya kan kalaman Malam Lawan Tirafil. Yadda asalin batun ya faru shine bayan wasu kalamai da Malam Lawan Tirafil ya akan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan aqidar dariƙa sun maka shi ƙara zuwa ga gwamnan garin Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf. Tun bayan kai ƙaran ne injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci da manyan maluma su fito domin su warware wannan batu, inda a yanzu ne haka bayan Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano ya buƙaci maluma da su yi ta maganganu kan wannan batu, inda har aka haɗa wani zama tsakanin 'yan izala din da 'yan ɗariƙa din duk da 'yan kwanakin nan da suke faruwa. Hakan ne yasa manyan maluma suka ta fitowa suna maganganu, ciki kuwa akwai su Malam Yahaya da dai sauran manyan maluma har da su Malam Aminu Daurawa, duk da dai cewa shi ba mu ga wani cikakken tafsirinsa dangane da batu akan wannan lamari ba. Amma dai maluma da dama sun maganta akan maganar da Lawan Tirafil din yayi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muke gani kamar mu kuma muna ganin kamar yayi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi ya wuce darajar mutane mu kenan, domin kuwa Annabi yana da daraja sosai, sai dai bai kai darajar Ubangiji subhanahu wata'ala ba, amma kuma ya fi mu daraja. Wannan shine kawai. Amma kuma Malam Lawan Tirafil ya kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda mu dai ba za mu iya maimaita maganar da yayi ba, domin mu ma sai mu zama irin shi. Amma dai ga magana a dunkule tare da gamsar da mutane da Malam Yahaya Haifan yayi, kamar yadda muke tafi da cikakken bidiyon na malamin kamar haka. Tabbata akwai kuskure sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah, sai an zakalkale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi. Wannan bai inganta ba. Wanda ya yi bayani a kai babu kamar Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad. Za ka gani a littafin Zadul Ma'ad yana mujallar na farko shafin 82. Haka nan akwai littafin Ibn al-Qayyim wanda ake kira Tuhfatul Maudud, wani littafi karami da ya rubuta akan abin da ya shafi haihuwa. In ka dubi shafin 201 ya ce fi khitanin nabiyyi, game da kaciyar annabi sallallahu alaihi wasallam, salasatu aqwalin, an samu magana kashi uku. Yayi magana akai, yace inda zaka dubi littafai ta bayanin da malamai suka yi dangane da cewa shin annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya ko a'a, yace zaka tarar da bayani kashi uku ne. wa qad ikhtalafa fihi ala aqwali. Na daya fahimtar da aka samu annahu walida maktunan, an haifi annabi da kaciya. Wasani na biyu anna jibril khatanahu hina shaqqa sadrahu, lokacin da mala'ika jibrilu ya tsaga kirjin annabi a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake hannun halimatu sa'diyya, lokacin da Allah ya turo mala'ika jibril ya tsaga kirjinsa ya wanke zuciyarsa, a wannan ranan mala'ika jibril ya wa annabi kaciya. kaga fahimta ta biyu kenan. Na uku fa anna jaddahu abdul muttalib
kakansa abdulmuttalib khatanahu ala adatil arabi, akan al'adar larabawa fi khitani auladihim, larabawa suna yi ma 'ya'yansu kaciya, wannan tun kafin zuwan manzon Allah. saboda haka kakansa abdulmuttalib shi ya markaciya, kaga an samu fahimta kashe uku kenan. sai ibnu qayyim jawziya ya ce amma ra'ayul awwal, akwai hadisai da aka samu kasiratun tadullu ala zalika, zaka ga hadisai da yawa masu bayanin cewa an haifi annabi da kaciya, walakinahu ibnu qayyim jawziya da ya kawo bayanin hakama alaiha kulliha bid-da'fi, sai ibnu qayyim jawziya ya ce karkab hadisin da duk aka baka labari an haifi annabi da kaciya, wannan hadisin bai inganta ba. saboda haka akwai riwayar Anas bin Malik wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa min karamati ala rabbi, yana daga karamar da Allah ya min, anni wulidtu maktunan, an haife ni da kaciya, walam yara ahadun sau'ati, don haka ba wanda ya taba ganin al'aurana, babu wanda ya taba ganin al'aurana, saboda karma dan adam ya ga al'auran annabi sai aka haife shi da kaciyarsa. wannan hadisin zaka gan shi a majma'u zawaid, kuma ba shi kadai bane, wannan riwayar Anas bin Malik kenan, akwai riwayar al-Abbas babban annabi al-Abbas bin Abdul Muttalib, akwai riwayar dan Abbas din Abdullah bin Abbas, akwai riwayar Abu Huraira, akwai riwayar Abdullah bin Umar. in kana so ka ga riwayoyin ka samu silsilatu da'ifa hadisin 6270 zaka gani gaba ɗayan su babu wanda ya inganta. to sai ibnu qayyim jawziya ya ce summa zakara anna sabi idha wulida maktunan, ai a haifi yaro da kaciya, fa inna hadhihi naqisa, ba kamala bace na ƙasa ne, in ji ibnu qayyim jawziya, kuma gaskiya ne. a haifi yaro da kaciya na ƙasa ne, ba kamala bane. wa laysat man qabali sahibiha kama yadunhu ba'd an-nas, yanda mutane ke tsammani an ce wani an haife shi da kaciya, ce a wani yana da kamala, a'a na ƙasa ne. saboda me, asalin halittan dan adam yana zuwa ne babu kaciya, sai kai ka zo da kaciya, kaga na ƙasa ne, ba kamala ba ce ga halitta ta dan adam. in ka dubi tuhfatul mawdud shafin 205 har shafin 206, ibnu qayyim jawziya ya ba da bayanai yake cewa qad ba'asallahu nabiyyana min samimil arab, ya kamata ka sani da Allah ya tashi turo annabinmu sai ya turo shi tsakanin larabawa, wa khassahu bi sifatil kamal min al-khalq, kuma Allah ya keɓe annabi ya bashi kamala ta halitta, wan nasaba da kuma dangantaka. fa kaifa yajuzu an yakuna min dhikrihi min kaunihi maktunan mimma yumayyizuhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yukhassas, ta ya za a ce kuma an haifi manzon Allah da kaciya ya zamanto kamala gare shi? a ce innal khitana min al-kalimati allati, ai inda zaka dubi alqur'ani da irin tafsiri da malamai suka gabatar, annabi Ibrahim alaihi salam wanda Allah ya yaba mishi, ya jarabci annabi Ibrahim, Allah ya jarabawa ga annabi Ibrahim fa atammahunna, sai da annabi Ibrahim ya cika waɗannan jarabawa da Allah ya masa, sannan sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. daga cikin jarabawan da Allah ya ma annabi Ibrahim akwai kaciya. Allah ya jarabawa ga annabi Ibrahim alaihi salam khalilahu, ne ya masa wannan jarabawa fa atammahunna wa akmalahunna, ya cika wannan jarabawan da Allah ya masa. saboda haka sai Allah ya ce daga cikin jarabawa da aka annabi Ibrahim akwai kaciya. wa ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal. saboda haka yasa idan aka ce annabi yayi koyi da annabi Ibrahim, ashe kenan ya kamata kaciyar ma tana cikin abin da annabi Muhammad yayi koyi ga annabi Ibrahim. wa kad adda an-nabiyyu al-khitana min al-fitra, kuma in ka dubi hadisan manzon Allah, hadisan suna sahih bukhari sahih muslim, manzon Allah ya kirga halaye na al-fitra sai ya ce akwai kaciya a cikin su. to idan ku annabi zai kirga waɗannan halaye a ce akwai kaciya, sai ya zama shi bai yi ba, kaga na kasace ba kamala bace ga manzon Allah. Allah ya samu gane.
sai ce saboda haka inda za mu lura innal ibtila bihi ma'a sabri mimma yudha'afu sawabul mubtala bihi wa ajruhu. Idan aka yi maka jarabawa ka iya haƙuri to daɗa kusantar Allah kake kana samun daraja. Saboda haka wannan ba khususiyya bace ga manzon Allah a ce ba amar kaciya ba shakka wannan ba shi da ma'ana. Mu ci gaba mu yi kokari mu karasa. Sai ce warwiya an ummihi, kuma an ruwaito labari game da mahaifiyar annabi. Mahaifiyar manzon Allah ita ce Aminatu, annaha qalat, ita Amina ta ce walattuhu nadhifan, na haifi annabi da tsafta, ma bihi qazarun, babu kazanta a tare da shi. Ta ce na haifi annabi da tsafta babu kazanta a tare da annabi. Wato kenan yanda ake haifan jarirai ba haka aka haifi manzon Allah ba. Shi da ya taho duniya gaba ɗaya da tsaftarsa, ko da ba amar wanka ba lafiya sai ka ɗauka kawai. Ta ma maganar bata inganta ba, wannan maganar ma bata inganta ba. Za ka ganta a ba'ifu sunan ibn Majah hadisin 128. Ta nan gefen manzon Allah bai samu bambanci da sauran yara ba, ta gefen haihuwa da gefen kaciya. Wannan duk inda ka ga an samu wata riwaya, babu shakka wannan riwayar ba gaskiya ba ce. Sai ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, kuma an karbo hadisi daga Aisha. Aisha ta ce ma ra'aitu farja rasulillahi qattu, ban taba ganin al'auran annabi ba sam. Wannan bai inganta ba.